Muhi Magajiri Mangado ya ma wasu manyan zargi da tun mai hankali a Kano bai bacci ba a ranar. Na farko ya ce an ɗauki naira miliyan 700 cash kudin al'ummar jihar Kano an tafi wudul an ɓoye a wani banki. To ya ɗauka wani banki kuma ka je ka ɓoye. Na biyu mu ya ce duk wata in an tara rabar na jihar Kano akwai wasu mutane a gefe da ake ba su kashi 30 na kuɗin wannan mutanen su waye. Na uku Muhi ya ce tun da aka yi ma zargin fedan bibiyo kana sa kuɗi a aljihu na dala da babban riga jihar Kano bata karɓe man samun wani taimako da ƙasar waje ba wannan akwai ɗari. Na hudu Muhi Magaji ya ce akwai yaron da ifojire na takardun makaranta wanda aka kawo shi ya kama shi ya kai shi kotu aka yi mar hukunci aka ɗaure shi aka mai da abin tara amma yanzu ka naɗa shi a matsayin mai baka shawara na musamman. Wannan zargin akwai tada hankali. Ina so sanar da kai mai girma gwamna wallahi wannan zargin ya fi faifan bidiyo, wannan zargin ya fi ƙanan da aka yi Abuja, wannan zargin ya fi masifar da aka ta gama har aka ɗaukan kare. Zargi ne da zai lalata wa zuri'arka, zai lalata ma gwamnatinka, zai lalata maka future. Abin da kuma ɗanka na shugabanmu lalata maka gwamnati to ya shafe mu domin alherin Kano alherin mu ne, rashin alherinta muna cikin hadari. Ka kai mu huyi ƙara kotu ka nemi haƙƙi. In mu huyi ƙarya yake yi kana ƙyale shi a ɗaure shi, amma in kai shiru to gaskiya ne. Ifsa Bashir Hayati Jantile kenan dan siyasa a nan jihar Kano. To